أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين ويوم منا نندي شا تقوز غواتن بقوي شكرا تدبو بيو دا أشرين ميلادية النبي عيسى عليه السلام wanda ya yi daidai da 26 ga watan Zulqa'ida hijiran annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Yan uwa musulmi mun dawo dai muna nan a cikin fasalin sallah din, wannan kuma shine kashi na shida ne ko? Wannan zamu tsora akai mu ci gaba yan uwa musulmi, muna fata Allah ubangiji ya mana jagoranci. Wa inda ma na takallamu ala salati bin najasati, to lokacin da muke magana za mu yi magana akan sallah da najasa, wa yuslihu yayi kyau kwarai an nujizar bayana fil haidi wan nifasi, mu dan takaitaccen bayani akan abun da ya shafi haila wan nifasi da kuma jinin haifuwa. Wa qala ta'ala fi suratul baqara aya 222 inda qaulihi ta'ala wa yas'alunaka anil mahidi. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka anil mahid. Qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah ya ce wa yas'alunaka suna tambayanka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama anil mahidi game da wurin haila, matar tasu ce, farjinta suna amfani da shi, amma yanzu suna tambayanka anil mahidi iya shashin wannan farji da jini yake tsotsowa. Ba dukkan matar suke tambayanka ba ya Rasulallahi, almimu mimul mahalli, mahallin jinin kawai. Kul ka ce musu, huwa azan, shi wannan cuta ne, shi wannan ciwo ne. Na farko dai duk mai saduwa da matarsa tana cikin haila, ciwo zai kama shi, wani irin ciwo wanda bai son kansa ba kuwa zai kama shi. Don wannan cuta ne, wannan ciwo ne, wato kaji haila kenan. Hailan fa ba ta yau bane, tun zamanin matar Annabi Adamu alaihi salamu ta yi haila. Saboda haka ashe al'adan Allah ne ya haluci mata da hailansu, kowa ya gansu da hailansu ya gansu. Babu wani likita a duniya wanda ya san da haila ta faru. Babu wani masani wanda ya san da Allah ya kera haila a cikin mata da cikin mahaifan mata. Allah ne ya yi shi don wani iliminsa kawai. Ya ce, to, fa'atazilun nisa'a, maza ka gaya musu an san ba taka ba ce, ta mu ce mu Allah masu addini, fa'atazilun nisa'a, ka ce musu ku nisanci mata. Nan ma dukansu ya ce, a fil mahidi. Ya kawo hasar ya ce a bigirin gun jinin hailan nan inda hailan take fitowa, ma'anansa kada zakarinku ya shiga cikin farjin nan matukan jinin nan na tsagowa. Da Allah ta kangiya ka ya ce wala taqrabuhunna, kai a takaice dai makar ku kusanci matan, domin sai ka kusanci abu sannan ka taba shi, sai ka taba shi ka aikata, to kusan da su ma kar ku yi hatta ya tsahurna, har sai in matan sun tsarkaka, jini ya tsaya, ta je ta yi wanka. Fa idza ta tsaharna, idan ta tsarkaka, sallah da najasa kan mun riga mun gabatar da shi, duk musulmin duniya ya yadda ana sallah da najasa. Fa idza ta tsaharna, idan suka tsarkaka, to ku mazan da aka ce muku fa'atazilun nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna. To a yanzu tunda sun tsarkaka, jini ya tsaya, sun yi wanka, fa'atuhunna, ku dawo musu, ku zo musu min haythu amarakumullahu, ta inda Allah ya umurce ku. Ina ne Allah ya umurce ku? Ta farji. Ba a saduwa da mace ta dubura, saduwa da mace ta dubura haramun ne mu yi, Allah ya la'ance shi. Ta farji shine amarakumullahu, nan ne Allah ya umurce ku. Inna Allah lalle Allah yuhibbu tawwabina, yana son masu tuba. Ina wanda ya taba saduwa da matarsa a cikin haila, ya sani ne bayan ya gama
ya gane ko bai sani ba sai bayan ya sadu da ita ya gane da jini, to ana neman sa ya tuba. Inna Allah lalle Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba in sun hau wannan laifi. Wa yuhibbu kuma yana son almutatahhirina, masu tsarkake kansu da kansu idan sun gama jinin hailan nan sai su je su nemi ruwa su wanka, inji Allah subhanahu wataala. Wa mahallu shahidu huna, mahalla shahidi anan, fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, wato idan sun tsarkaka to idan fa'atuhunna, wato idan sun tsarkaka, mahallin shahidin fa'atuhunna, ku je musu min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku. Walan yaqulillahu, dan wa musulmi mai bin alqur'ani kaji da Allah bai ce fa idza tatahharna, idan suka tsarkaka fa yuqimna salata, to su je su tsaye da sallah ba. Malan kaji abadan Allah bai taɓa faɗan haka ba. Li anna al haida, domin ita haila laysa lahu laysa lahu alaqatun bi tarki salati wa sawmi. Haila ba ta da alaka da barin sallah da barin azumi. Innama bi man ilzima'a bainaz zawjaini, haila ta zo ne ta hana ma'aura guda biyu su sadu da juna su yi jima'i. Matukan haila na fitowa to Allah ya haramta kar ma'aura biyu su sadu. Lam yamna is-salata wa sawma, amma haila ba ta taba hana sallah ko da azumi ba. Liza jaa al-haidu li tabri'atil arhami, don haka haila ta zo ne don ta tabbatar da kubutan mahaifa. Duk matan da aka sake ta yi haila 3, nan ne ake tabbatar da mahaifanta babu ciki. Yan uwa musulmi, waja'a bayanul haidi fi salasati mawadi'a fil qur'ani, kuma kwata hailan nan bayanin ta yazo a cikin alqur'ani wurare 3 kawai. Yan uwa musulmi, wa kullu cikin ayoyi guda fil qur'ani a cikin alqur'ani, wa kullu hadhihi alayati, wannan dukkan ayoyi da suka zo daga cikin qur'ani guda 3 wanda suka yi maganan haila, la tushiru ila tarki salati wa sabi, ba sa nuni cewa mace in tana haila ta bar sallah ta bar azumi, lil haidi ga masu haila, wanni fasi da masu jinin abinan aifuwa. Wa hadhihi alayatu, wannan aya da muka karanta yanzu, yasalunaka anil mahidi, hiya awwalu ayati haidi, ita ce farkon ayar haila fi suratul baqara, a cikin suratul baqara. Wa ayatu thaniyatu, aya ta biyu ma aidan har yanzu min fi suratul baqara, tana nan a cikin baqara, inda qaulihi ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. يا إذن والمطلقات matan da aka sake su, sakakkun mata waɗanda mazan suke cewa wane mun wance mun sake ku, ya tarabbasna, su zauna kar su kuskura su yi aure, bi anfusihinna, su zauna da kawunan su, shine suke zama salatata qur'in, qur'i 3, wato su zauna qur'i 3. Kada su kuskura su yi aure sai sun yi qur'i 3, ma'ana dami, jini guda 3. Idan dama ana sakin mace ba tare da jinin haila ba, sai ta gama haila ta yi wanka ta tsarkaka, mijinta mai son ya sake ta duka sannan ne yake sakanta, shine saki na halal, shine saki na musulunci. Sai yazo ya ce to na sake ki, ran da ta sake ganin jini na ɗaya sai a ce ta yi 1, in ta sake ganin jini a ce ta yi 2, in ta sake ganin jini a ce ta yi 3. To daga in tana iya washe gari, ran yau ta gama ta yi wankanta, washe gari ta daura aure, Allah ya yarda, ta gama jini 3 da ake nema ɗan uwa musulmi. Wannan shine abin da Allah ya umurci mata, shine dalilin kawo haila ɗan uwa musulmi. Don haka su zauna salasata qur'in, wala yahillu lahunna, kuma matan idan musulmai ne muminai, kada su yadda su koye, an yakatumna su koye ma khalaqa Allah, wa cikin abin da Allah ya halitta fi arhamihinna, a cikin mahaifansu. Mace kin san jini 2 kika yi baki 3 ba, ki koye ki ce kin gama 3 ki je ki aure, babu wannan aure. Mace kin san kina da kankanin ciki wanda kowa bai gane shi ba sai ke kawai, iyayenki ba wanda ya sani, amma ke kin tabbata kina da kankanin ciki, don son wancan ko don yana da dukiya kika tashi kika je kika aure shi da wannan karamin ciki, babu wannan auren. Duk zaman da za a yi a wannan auruka guda biyu zaman zina za a yi, zaman zina ne, babu wannan aure. Shi ne ma auren da ba a bukatan ma wanda ya auren ya ce na saka, a'a ta tafi kawai, dama sakekke ne, wato fasidatun ne auren kawai.
wato bacecce ne ma bai babu ba irin ma auren da za a ce wance na sake ki bane dama can bata auru ba. To haka kenan kar matan in sun kar su rika koyi abun da yake Allah ya halitta a cikin mahaifansu amma da sharadi in matan sun kasance yu'minna billahi suna imani da Allah sun yarda da Allah su mumune ne to kasu koyi abun da yake cikin su wal yawmil akhir kar su kuma koyi abun in suna jin tsoron kuma ranar tashin kiyama to wannan Allah ya hana su mace in ta taso ta tabbata ta yi jini uku kuma idan wato tana da ciki to ta tabbata ta ce tana da ciki karami a haƙura har sai an haife shi sannan tukunna ta haihu to wannan ita ce aya ta biyu da ta yi magana ta shafi haila. Kun ji da gaba ɗaya haila a ƙur'ani ba ta da alaƙa da sallah ba ta da alaƙa da azumi tana alaƙa da namiji kar ya sadu da matarsa an yi doka ya ga jini ya kauce mata. Sannan na biyu sannan idan wannan jini ya zo mace ta gama shi to an tabbatar ba ta da ciki shikenan ta yi kai aure. Wa ayatun salisatun aya ta uku fi suratul talaqi aya ta 4 zuwa ta 5 yace wallahi ya isna يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا آية ta ukun kenan da masu uku kenan wallahi satu talaqi aya ta 4 zuwa ta 5 wallahi wayannan mata ya isna da suka ɗebe kauna minal mahiri daga haila mace tsufa ta ne har hailanta ya tsaya min nisaikum daga matanku inir tabtu idan kun yi kokonto kan kan hailan nasu to fa iddatuhunna 3 ashhurin su ba jini za a kirga musu ba iddatu su wata uku za su yi wata uku daidai sai a sake su akan daidai wata idan an sake su daidai wata daidai ne gaban wanda ta gama hailanta ta gama ta a sake ta to in wata ɗaya yayi sai a ce wata ɗaya wata biyu in yayi a ce biyu wata uku in yayi sai a ce wata uku ta gama iddanta to ba ita kadai ba banda ta tsufa ta ɗaya bai kauna wallahi lam yahidna da wa'anda ma san ba su fara haila ba akwai inda ake aure da yara ɗan ƙanana ko hailan ba su fara ba to wa'annan su ma idan an sake su to wata uku za su cika ba a kirga musu haila ko wallahi lam yahidin akwai babin kuma matan da watakila halittan Allah daban-daban kila akwai wacce ma Allah ya halitte ta ba ta haila to idan an samu irinta to ita ma abinda za a ajiye mata kenan wata uku za ta kirga ƴan uwa musulmi wata uku za ta kirga shikenan hailanta ya riga ya ƙare ƴan uwa musulmi inji Allah subhanahu wataala wallahi lam yahidin wa ulatul ahmali mace ta uku kuma ma'abuta ciki mijinsu ya sake su da ciki to su ajaluhunna iddan su an yaba ana hamlahunna su haife cikin su idan miji ya saki mace yau da safe da yamma sai ta haifu ta gama idda shikenan Allah ya kawo mata sauki ta gama idda sai dai ta shayar da yaron ta kai in ma akwai mai son ya auri mai jego ya je ya aure ta halal ne dan uwa musulmi idda dai ta kare ana sakan mace idan ta haifu to ba ta da idda ya kare magana ta kare yan uwa musulmi to Allah ya ce su haifuwan su wato ajalin su haife cikin su inji Allah subhanahu wataala kai Allah dai ya ce wa man yattaqillaha duk wanda ya ji tsoron Allah ya tsare wannan dokoki na Allah da alqur'ani ya kawo mana Allah ya ce ya ji Allahu min amrihi yusra zaka ga Allah yana ta sanya masa sauki a cikin al'amuransa zalika ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا ذلك البيان dukkan bayanin nan tun daga wayas alunaka da yanda aka yi maganan haila da wal mutallaqatu da wannan aya ta su talaqi zalika gaba ɗaya amrullahi umurnin Allah ne kaji mi addini kaji mai tsara addini amrullahi umurnin Allah ne ba umurnin mala'ika ba umurnin annabi akai sallallahu alaihi wasallama amrullahi duka umurnin Allah ne yace ai haka kuma anzalahu ilaykum da ya saukar da shi zuwa gare ka gashi na alqur'anin ku kai wa man yattaqillah duk dai wanda ya ji tsoron Allah ya tsare wannan dokoki da Allah ya faɗa kai yukaffir anhu sayyiati kun ji ma a ciki Allah zai yafe mana laifukan duk wanda ya bi
yukaffir anhu Allah zai kankare masa ya yafe masa sai yi ati miyagun ayyukansa kai wa yu'zim lahu ajran fil jannati Allah zai girmama masa wani irin girman lada a cikin aljannarsa khalas mas'alatul haidin tahat cikinan maganan haila ya kare anan kawai babu inda kuma aka yi shi kuma ƴan uwa musulmi to idan manil ladhi allaqaha bi tarki salati wa sawmi iyakan dai ayoyin haila kenan kuma sun zo sun yi bayanin da Allah ya aiko su to yanzu muna nema wane ne ya hada sallah da haila da barin azumi idan manil ladhi allaqaha wane ne ya jona haila bi tarki salati was sawmi da barin sallah da yin da azumi wa kullu man amara nisaa duk wanda ya umurci mata bi tarki salati was sawmi da su bar sallah su bar azumi wa hadha aidan zalika amrullahi anzalahu ilaykum shi ma amrullahi ne anzalahu ilaykum shi ma umurnin Allah ne da ya saukar muku to ya umurce ta fi ayi suratin min suwaril qur'ani wa fi ayi ayatin min ayatil qur'ani laysa hunaka suratun aw ayatun tahkumu bi hadzal amri min alqur'ani dan haka babu wata sura babu wata aya da ta hukunta wannan al'amari ai bi amrin nisa'i bi tarki salati was sawmi fi halatil haidi wan nifasi babu wata aya ko sura a cikin alqur'ani wanda ta umurci mata su bar sallah su bar azumi wato in suna cikin haila ko jinin haifuwa babu don haka yaya aka yi aka samu aka hana su sallah malam yaya aka yi aka hana su sallah duk duniya muna faɗa muku babu dan adam da Allah ya hana shi sallah mata tunda Allah ya ce musu fa aqinna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula kin san da Allah yazo yace mata wa aqinna salata mata ku tsaye da sallah wa atina zakata mata su ku bada zakka wa atina Allah mata ku biyayya ga Allah duk dokan da Allah ya kawo ku bi war rasula ku bi manzon Allah ku bi manzon Allah tunda Allah ya ce wa mata fa aqinna salata ba a samu kuma inda Allah ya dakatar da zuwa sallah ba a samu ba babu inda Allah ya dakatar da wani dan adam malam najasa ne a jikinsa a'a wato binnan rashin lafiya ne babu wanda Allah ya yafewa kai mu mun takaita ne ma su malaman fiqhu abinda suka ce idan mutum yana tasalsalin fitsari irin ciwon nan wanda fitsari bai tsayawa kullun zuba yake wasu ma idan ciwon ya matsa musu dole sai sun yi kunzugu sun daure jikinsu kamar yadda mace in tana haila take daure jikinta idan akwai masu tasalsalin kashi wasu ciwon ba na fitsari bane na kashi ne kashi bai tsaya musu wasu su ma in ya matsa musu sai sun sa kunzugu kamar na mata to wayannan mutane su malaman fiqh ma suka ce ba a yafe musu sallah ba sai sun yi sallah a wannan hali akwai najasan da yafi wannan Allah shine mai hukunta addini Allah shine mai sauki ku dubi azumi da Allah ya ce farilla ne wanda bai yi shi da gangan ba kafiri ne amma sai ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yace yuridullahu gaban yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilul iddah yace mi gaban walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun dubi azumi Allah ya ce farilla ne duk wanda bai azumi da gangan kafiri ne a wannan amma Allah ya ce faman kana minkum maridan wanda duk ya kasance daga cikin ku wato maridan bai da lafiya ga kuma azumin ya zo aw ala safarin ko kuma yana kan bisa tafiya mai yokara da lafiya ma kana cin abincin ma sai ka huta a wurigu inji Allah kun ji adalci kun ji rahama ta Allah yace to wayannan nau'i guda biyu da marar lafiya dubi ilimi wajen Allah mala Allah ya san zaka yi rashin lafiya ka ne likita ya rubuta maka biyu da safe biyu da rana biyu da yamma malan ka duba ka gani malan ilimi a wajen Allah sai ce marar lafiya ya sauki ya je ya gama jinyan nan tasa malan da Allah ka ji ilimi wajen Allah subhanahu wataala ka ji rahama kuma ka ji sauki yace to marar lafiyan nan ya sauki azumi matafiyin nan ya sauki azumi amma wayannan mutane guda biyu fa'iddatun suna da kidaya
min ayyamin na wasu kwanaki ukara na daban wannan ba na Ramadana ba domin waɗannan ka so riga sun shige kwana 5 kai ko 10 ai sun riga sun wuce da ka samu sauki ko ka dawo tafiyarka to sai ka haɗu da ƴan uwanka musulmi ku ci gaba da azumi a inda suka tsaya in ka same su ran na 10 ka kama na 10 ku yi gaba ka kirga dai adadin kwanakin da baka yin nan ba shine fa'idatun min ayyamin ukhra daga baya sai ka rama su dalili yuridu Allahu bikumul yusra da Allah malan kaji bai ce yuridul mala'ikatu bikumul yusra ba bai ce yuridun nabiyyu bikumul yusra ba mala'iku suke son ku da sauki ko annabi ne yake son ku da a yuridullahu bikumul yusra Allah mai addini shine yake son ku da sauki wala yuridu bikumul usra Allah baya son ku da tsanani da yana son ku da tsanani ko baka da lafiya ya sai kai azumi da yana son ku da tsanani ko kai tafiya sai kai azumi babu rangwame mala yan uwa musulmi ku ji yanda Allah yake yace wala yuriku kuma dalilin da yasa Allah yace fa iddatun min ayyamin ukhra ku kirga wasu kwanaki kurama Allah yace walitukmilul iddata idan kwana 5 ka tafi yan uwanka sun yi 30 sun cika watan nan kai 25 kaga sauran ka 5 to Allah yace na ce kurama ne walitukmilul iddata don kuma ku cika kidaya daidai da yan uwanku musulmi kuma walitukabbirullaha na sa ku yi azumin nan ne don ku girmama Allah duk wanda ya tsare azumi tun daga lokacin ɗaukansa da asuba har ya kai shi dare ya ci abinci wannan mutum ya girmama Allah imani ne daunin ne tabbatacce don kana iya ka shiga ɗaki ka ci abinci ka ƙoshi ka zo kai hamma ka ce kai azumin nan yau yana duka kuma duk ɗan adam da yake wurin ya yadda yana dukan har ma ya ci kaiwa ne kana jin alaman ka kana kuma ya ƙoshi da tuwo Allah ne kadai ya san mutumin nan ya ƙoshi da tuwo ɗan iska ne kawai amma ka duba ka je ka tsare wannan abun kana da yanci ka ce a ɗaki ka zo ka ce wa mutane kana amma ka tsare tun daga asuban nan sai da ka kai shi yamma malam baka sha ba baka ci ba don umurnin Allah malam akwai wanda ya girma Allah kaman ka Allah ya ce tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna kuma Allah ya ce nayi haka ne don ku gode wa Allah akan ni'imansa kuma ranar kiyama za ku gode sakamakon da zai faku malam ka ji sauki daga Allah amma mace mai haila wato wan bandira an goddoma ɗan uwana musulmi Hausawa sai ku yi hakuri akwai wanda ya turo mini abin nan kwanakin baya yace do Allah duran da nazo bayanin haila dan taba da bullanci kadan to gashi nan dai zan yi takaice dai abin da ya sawaka to bandira liloido anani ni hala haila wato haila hadai julbe hadai wato sumai a'a Allah hadai daga bakar hannasi wala mu Allah hadi moyanda wato moyanda jaho kai hali na tuda fat sai a jude din wala mu jikina ne wato aya da garde tati din jangumi wato wala ayare hollata debbo to wada haila ala julde ala sumai wala dan don mi noddawon bandirabe an fulbe to on tokkira ne modibbe kadi on na Allah na annabijo to goddo yima annabijo ma haduma to dum fiyan annabijo Allah kan woni jippin ka farilla hanin yoni en julde hanin bo jippinanta en julde to Allah me da jippinana goddo julde tagu kam wala mu Allah jippinani e mo yanta e mo shille gurtanto de ndaratako e mo buye gurtanto de ndaratako hanin ma sai juli e gondo janaba e gondo buye e wudde mu ko he bayin diyan sai juli ada zakat heedi hayni ke dan Allah don yayin ndar suratul maida wa in kuntum maraba aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastumun nisaa fa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban fansahu bi wujuhikum wa aydikum non Allah yi to on gon janaba ko on jahi on bu'i on kibayin diyan ko lototon ko lototodon wakkati julde bo nafti to dole sai jaha ngada taimama a wondi janaba a wondi buye wudde ma a heɓayi ko lotira ɗum amma wakkati julɗe nafti to sai ngaɗa taimama ta waɗi taimama shikenan sai jaha jula ta heɓi ndiyan janaba ɗum tan lototoɗa buye ɗen tan lotata shikenan julɗe ɗen Allah jaɓiɗe aranma hanko waɗuma jula to non damo me mo yima ngaɗa shikenan magana haala wati ta waɗi non to an totti Allah amma ta tokkira nake goddo yanda jango on gadai musu on gadai yayayya ka on kabai ma on uddinira yesu Allah yi amu ai an wadiyan ayi yanna a to lalle bandirabe an fulbe nunnan haila wari ga hollata debbo sai rama wada haila ne tati
da tati ta wadi haila da tati idda ma hewi jaha kabba tegal to bo a wata haila gannaye ku ko gambacca ku ta ayo sai rama jahan jodo da lebbi tati libata dombo limata to lebbi tati kenyi to shikenan sai jaha kabba tegal ko bo na yejo mu haila mun etti aran ma dali haila ma gane ku to shikenan han kuma sai mu yaha lina mu lebbi tati lintanta mu haila sai lintana mu lebbi tati mu henyi di han kuma mu yaha mu bangata mu yi bangata bandira biyan buddi on nani ko haila wari wadi aya de tati de tan hanje wondir de tere Allah hanje tambo e kolladun ala julde e kolladun ala sumai bo modi be ngi to on dali sumai e julde wato to on kenyi haila dum ma wato julde de sumai dun tan nguitinton be ngi to nguitine julde de on gadi asal maji mo ettani on de ngam non wala najasa goddum wala da goddum kadojin julde Allah tabbiti ne wakkati to wari a shenido a shenaki jahan gada taimama ka hebayin diyan awon dattidu jahan gada taimama non Allah yi in gadin indir haila ne kai de tere da Allah ne annabijo abin lilado min sallallahu alaihi wasallama dan dane da yi bayani annabijo on bokadi lilado wato shenido hanko on hewanta Allah hanko on wadata ayaje de mo umurto en kadi goddum daban na ayare den ba annabijo watta no annabijo lilado Allah bo mu amanta ma Allah amintake e mako mu beddanta dum mu ustanta dum ngam non nanete kedinte deftere de Allah lilo annabi sallallahu alaihi wasallama hayre nante bayani addini ne din ton jahu wala tsarato do addini shirto do addini sai Allah ce ni utar hanko tan yi atanda ne gatte nani en gatta wannan shine takaitaccen bayani akan haila ya kai dan uwana musulmi da ka taba neman bayani in nazo haila to wannan shine abin da iya Allah ya sauka na maka wannan bayani dan uwa musulmi don haka shi dan uwa musulmi babu alqur'ani inda Allah ya umurci mata ya umurce su bar haila su bar sallah su bar azumi a cikin haila don haka dan uwa musulmi addini sai abinda Allah ya tsara ba mu ne mu za mu tsara ba Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ce ni kan abin da na sani mutum in dai mumini ne musulmi ya yadda da musuluncin nan da na turo Annabi sallallahu alaihi wasallama to irin wannan musulmi maza ne ko mata ba zai yi in bada umurni su kuma su ce suna da dadin kansu ba sai dai abin da ni na faɗa din Allah. Yau ya za ka je ka yi wa annabi ƙarya ka ce annabi ya umarni bayan umarnin Allah. Annabi ma mumini ba ne? Yaya za ka zo ka ce annabi ya kawo dokoki waje da dokokin Allah. Annabi ma mumini ba ne? Shi ne ma shugaban muminai, shi ne ma wanda ya fara imani a cikin mutanensa. Shi ne amanar rasulu bi ma unzila ilaihi min rabbi tukunna wal mu'minun. Shi ne ya fara imani ma da abin da aka Qur'anin ma. Domin akwai lokacin da shi kadai ya san an kawo masa sakon babu wani mutum. To shi ya fara imani da abin da aka sauka masa shine alqur'ani sannan wal mu'minuna daga baya mu'mine suka yi imani to ya manzon Allah irin wannan zaka zo ka ce ya soke maka wani abu daga cikin farillan Allah manzon Allah kuma dubi maganan hailan nan da suka rika kwaci bata a hadisi don haka wa'ada'ukum ayyuhal mu'minuna almustami'una alkiram ya ku mu'minai masu sauraro mu masu daraja masu mutunci ina kiran ku ina roƙon ku ila tahalli bisabri ina son ku jure da haƙuri ku kama haƙuri wa zabbin nafsi ku ɗaure zuciyanku alama uridu an aqra alaikum akan abin da nake so nan gaba zan karanta muku min nususil hadisi na nasosin hadisi allati nasabuha ila nabi sallallahu alaihi wasallam hadisan da suka dingina ma annabi kadiban wabtira'an wa zuran wa buhutana wanda suka jingina ma annabi ta hanyar ƙarya ta hanyar kire ta hanyar shaidan zur ta hanyar daukan uban ƙarya su jingina ma annabi sallallahu alaihi wa sallama na ba ku hakuri insha Allah wannan kashi na shida ne ko a kashi na 7 na kira ku da wannan murya don ku yi hakuri don in kun ji karan hadisi a waje na kada ranku ya ɓaci ku saurare ni da kyau kuma sauraro na basira in mun zo kashi na 6 nan zan karanta muku nassosin hadisan nan da suka dagula al'amarin haila amalan ku yi mamaki zan karanta mana domin mu ji me suka faɗa kafin mu ci gaba insha Allahu rabbi don haka in Allah ya yarda a cikin kashi na
na bakwai ne zamu zo ko a kashi na bakwai a cikin fasalin sallah in Allah da za su ji abin da ya sa muka gudo da haila don tana sun alakanta ta da sallah shi yasa muka izo ne ta to da dan ubangiji mu insha Allah ku biyo mu a baya zamu karanta muku nassosin hadisan nan ku ji abun mamaki ku yi kuka ma ku ji ma tuban yaya abun yake kasance haka in Allah ya so ya yarda a cikin kashi na bakwai a cikin fasalin sallah za mu karanta muku su in mun gama sai mu ci gaba da darasin mu na gaba ɗan kwa musulmi don haka anan dai za mu dakata wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin sannan kuma muna addu'a alhaji awwalu wato afakallahu ai wanda muka fi sanin sa alhaji awwalu mai agogo Allah ya bashi sauki an sallamo shi yanzu ya dawo gida don haka muna addu'a ya Allah a cikin tausayinka da rahamanka Allah ka cire masa wannan ciwo Allah ka cire masa wannan ciwo Allah ka bashi sauki Allah ka bashi sauki Allah ubangiji ka tashi kafadarsa ya koma harkansa kamar na da ya Allah koma fiye da na da ya Allah muna masa addu'a da fatan alkhairi Allah ya bashi lafiya dukkan musulmi da basu da lafiya suna asibiti ko suna gida ko suna tafiya da abun a jikin su kamar yadda muke haka Allah ubangiji muna roƙo ka ba mu lafiya ka sauƙaƙa mana Allah kuma ka buɗa mana Allah ka buɗo mana alkhairi albarka alqur'ani Allah ka buɗo mana alkhairi ka buɗo alkhairi kuma alheri ne ya shafe mu ya Allah Allah ka zauna da wannan ƙasashe namu da na kirga lafiya Allah ka ba mu zama lafiya ka cire mana firgici ka kawo mana abinci rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim